a wuraren da aka ɗauki nauyin tafsiri ne ya kawo list, an samu wurare guda 46 zuwa yau da za a fara. In an samu ƙari kuma kamar yadda aka saba za a ci gaba da updating list ɗin insha Allah ta'ala. A tafsiri na Isa Ali Ibrahim Fantamiko 1446 da sponsors ɗin. Na'am? Gaji ga Arab ma zan saba maka, ni dai na ce Isa Ali Ibrahim Fantami, inda ka ce maji daɗin daular Usmaniya. So Allah shiga fata na ranka ya daɗe. Arab ma kai honorable ne yanzu. Ko ya Arab ma dan taba ka ko a barka, kana a dan kyale ka ko kana taba sai an samu gaba, to shikenan an samu gaba za mu taba Arab ma yanzu mu dan daga masa kafa go. Tafsiri na guda tara a Kano ne. Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa, GMD Gerawa Group of Companies, ya dauki na farko Radio Kano AM 729 KHZ daga 12 zuwa 1 na dare, sai na biyu Radio Kano FM 89.3 daga 12 zuwa 1 na dare shi ma, sai na uku Freedom Radio Kano FM 99.5 daga 11 zuwa 12 na dare, sai na hudu Express Radio Kano FM 90.3 daga 10 na hantsi, sai na biyar Rahama Radio Kano FM 97.3 daga 9 zuwa 10 na dare, sai na shida Katsina State Radio AM 92.1 KHZ daga 2 zuwa 3 na rana, sai na bakwai NTA Hausa Star Times daga 9 zuwa 10 na dare, sai na takwas NTA Kano Star Times daga 11 zuwa 12 na dare, sai na tara JTV Jigawa DSTV daga 10 zuwa karfe 11 na dare. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 10 zuwa 17 kuma Alhaji Ibrahim Bagudu ya dauki nauyi. Na 10 akwai Eagle Radio Bauchi 93.6 daga 9 zuwa 10 na hantsi, sai na 11 NTA Sokoto Network Center Channel 7 TV daga 6 zuwa 7 na yamma, na 12 daga NTA Birnin Kebbi Channel 93 TV daga 11 zuwa 12 na dare, sai na 13 FRCN Radio Nigeria Kaduna AM daga 6 zuwa 7 na yamma, sai na 14 Virgin FM Abuja daga 10 zuwa 11 na hantsi, daga 10 zuwa 11 na dare, sai na 16 19 kuma Alwalidain Charitable Foundation Gombe, wannan kuma mu'assasa ce da aka yi don mahaifi da mahaifiyata da suka rasu, Allah ya ji kansu ya kai lada zuwa ga kabarinsu, Allah ya hada fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Na 18 Jewel Radio FM Gombe daga 7 zuwa 8 na hantsi, sai na 19 Amana FM Radio Gombe daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai na 20 zuwa 21 wanda ya dauki nauyi architect Muhammad Dalladi, shi ma wannan amini ne kuma abokin karatuna ne on graduate a jami'a. Ya dauki nauyin na Sunna TV daga 11 zuwa 12 na dare, da Unity FM Jos 93.3 daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai kuma na 22 Professor Muhammad Bello Abubakar, shi ma wannan abokin karatu ne. Ya dauki na 22 Africa TV 3 daga 8 zuwa 9 na dare, duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Alhaji Habu Mu'azu shi ma amini ne, ya dauki na 23 Progress Radio Gombe FM 97.3 daga 9 zuwa 10 na dare, Allah ya biya da gidan aljanna. Sai Alhaji Abdul Dola
ya ɗauki nauyin na 24 shine Fombina FM Yola FM 101.5 daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai kuma Senator Ahmad Wadada Aliyu Sarkin Yakin Kefi ya ɗauki nauyin na 25, wannan na tabbatar da aminin aramba ne na kusa. Ya ɗauki nauyi na Maloni FM 95.9 a Kefi Nasarawa State daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai Alhaji Shehu Abubakar ya ɗauki nauyin na 26, 27, 28, wannan yayanmu ne kuma amini ne. Ya ɗauki nauyin NTA Bauchi Channel 9 daga 10 zuwa 11 na dare, NTA Kaduna Network Center daga 2 zuwa 3 na rana, sai NTA Gombe Channel 5 daga 10 zuwa 11 na dare. Sai kuma Alhaji Inuwa Foundation Hadeja ya ɗauki na 29 zuwa na 35. Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya biya shi da gidan aljanna. Shi Alhaji Inuwa Foundation, Alhaji Inuwa ɗin mamaci ne. ‘Ya'yansa suka yi wannan foundation ɗin, uba yake gare mu, Allah ya ji kansa. Na 29 zuwa na 35 akwai Rahama TV Kano daga 7 zuwa 8 na dare, Jigawa Talabijin na 30 daga 10 zuwa 11, Jigawa Talabijin Dutse kenan daga 10 zuwa 11 na dare, sai na 31 Freedom Radio Dutse FM 99.9 daga 3 zuwa 4 na yamma, sai kuma na 32 Radio Jigawa Dutse AK 1026 daga 8 zuwa 9 na dare, sai Sawaba FM Radio Hadeja na 33 kenan daga 10 zuwa 11 na hantsi, na 34 Muhasa FM Kano 92.3 daga 9 zuwa 10 na dare, sai na 35 Fa'ida Radio FM 105.3 Malamadori daga 9 zuwa 10 na dare. Allah ya biya su da gidan aljanna duk wanda suke da gudumawa a ciki. Na 36 37 wani Alhaji Lawal Shehu Talhat ya dauki nauyi na 36 shine NTA Zaria daga 9 zuwa 10 na hantsi, sai Queen FM Zaria daga 5 zuwa 6 shine na 37. Alhaji Lawal Shehu Talhat Allah ya biya da gidan aljanna ya kara rufa asiri ya jikan magabata. Sai Malam Sharif Foundation, wannan foundation din da masu kula da shi sun dauki nauyi na 38 da 39. Okay, Malam Mala Sharif ko? To ai na san shi dai haka ne. Shi ma wanmu ne kuma amini ne. Mala Sharif Foundation ya dauki nauyi na 38 da 39. BRTB Maiduguri TV Station Niche Comsat daga 4 zuwa 5 na yamma, sai BRTB Radio FM daga 95.3 Maiduguri daga 9 zuwa 10 na dare. Allah ta'ala ya biya da gidan aljanna. Sai kuma Alhaji Hassan dan Madamin Madaki Foundation sun dauki nauyin na 40 shine Rock Radio FM 92.3 daga Jalingo Taraba 12 zuwa karfe 1 na rana. Allah ya biya da gidan aljanna. Sai online media platforms akwai Sunna TV official live streaming da za a rika yin sa a lokacin karatu. Akwai shafin da ke bin sunana, an rubuta shi a Professor Isa Alifantami live streaming, akwai a Facebook, akwai a YouTube, akwai a TikTok page. Masu yin hidima din duka da isar da sakonnin ga al'umma da kuma daukar lokacin su zo don su yi recording su isar, Allah ya biya su da gidan aljanna duka. Na 20 da na 40 da wannan na 41 zuwa na 43 akwai iMedia TV live streaming, Facebook and YouTube page na iMedia. Allah ya biya da gidan aljanna. Akwai ICICE An-Nur Masjid TV live streaming shi ma Allah ya biya da gidan aljanna. Duka masu hidima akai ta kowane bangare Allah ya biya da gidan aljanna. Na 46 Marhaba FM Radio Accra Ghana daga 4 zuwa 5 na yamma. Sai Alhaji Ahmad Adhama ya dauki nauyin Jalla Radio Kano FM 98.1 daga 12 da na dare zuwa karfe 1, shi ma amini ne, aboki. Allah ya biya da gidan aljanna. So waɗannan su ne guda 46. An samu na 47 Citizen FM Abuja Radio, shi ma live ne daily, shi ne na 47. Duk wanda suke da hidima ta wannan dabiya da dukiyarsu ko da ƙarfinsu ko da dabararsu ko da ba da shawari don a isar da sako din, duka Allah ya musu tarayya a gidan aljanna da mu gaba daya. Aikin da muke Allah ya karba, inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana.